mai albarka. To zan yi muku bayani ne akan game da gyaran nono, yanda nonon mace zai yi girma sosai kuma ba tare da ta sha wahala ba, ta kashe wani kuɗi masu yawa a kan haka. To da farko dai abin da mace za ta fara yi game da gyaran nononta, abu mafi sauƙi daga ciki kuma in sha Allahu ina da garantin in har ta yi wannan Allah zai sa a dace. Saboda gaskiya ni ma inda kun ganni nan bani da wani jiki, ƴar ƙarama ce kuma ni ma nonon nan ba wani wadata ta yi ba, amma cikin ikon Allah da na ɗan gwada wannan ɗin na yi sai na ga to Allah ya sa an dace kuma mutane da yawa da dama dai sun ɗan yi hakan kuma an dace ɗin. To abin da za ki yi mace ba wani abu bane ba mai wuya, dauɗewa ita ce kawai. Za ki samu garin hulbarki mai kyau, inda son samu ne ma 'ya'yan hulba ɗan waje masu kyau, to gaskiya suna da tauri sosai, dakan su zai yi wuya, amma ki nemi garanti ɗin garin hulbarki mai kyau, ki same shi da madara, da man hulba, da garin hulba, da man hulba, da madara. To da safe idan za ki shiga wanka sai ki ɗebi ƴar hulbarki ƙaramin cokali sai ki tafasa ta a cikin ruwan zafi. Idan kika tafasa ta a cikin ruwan zafi ta tafasa sosai ta dahu, nan kin sirka ruwan wanka, za ki shiga da ita kafin ki gama wanka ta huce ta yi lemu, da tawul ɗinki ƙarami, handkerchief ɗinki dai ƙarami mai kyau sai ki dinga ɗebo wannan garin ruwan hulbar da kika tafasa sai ki rinƙa gasa nononki da shi, kina gasawa, kina gasawa, kina gasawa, kina gasawa sai ya gasu sosai. Dama sai kin gama wankanki tukunna sannan za ki je ki yi wannan gashin. Idan kika gama kin fito, dama kina fitowa a lokacin kin yi ringin hulbarki kin sa ta babban cokali guda ɗaya a cikin kofi, inda hali madara ta ruwa, in babu hali madara ta sachet sai ki zuba ki sanya ruwa ki karkata. Kina fitowa daga wanka kin shafa mai, kin yi kwalliya, in da safe ne sannan kana ki karya, kina karyawa sai ki ɗauki wannan garin hulba da kika jiƙa da madararki, in da madarar ruwa ne ba a sa ruwa, idan da madarar gari ne sai ki sanya ruwa, sai ki ɗaga kanki ki kafa kanki ki shanye kayanki, kina shanyewa sai ki zo wannan man hulbar sai ki zuba kaɗan a hannunki sai ki shafe nononki da shi, ki shafe sosai ko'ina, sai ki samu breziya ƙarama wadda kika tabbatar ta yi miki kaɗan sai ki sa ta, sai ki matse nonon. To in sha Allahu kina yin haka da rana ma ki yi haka.